Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa barka da warhaka da fata an lahiya ana cikin ƙoshin lahiya. Oga ɗan ƙasa yau kace ka bar bidiyo daga wagga ba ka ƙara bidiyo game da abin da ya shahi Nijar. Waɗanda ka bibiye ka kullum sun ci can baya ma ka yau ga magana. Yau ai kai ɗan ƙasa ba barin magana za ka yi ba game da abin da ya shahi Nijar. In dai za ka magana ka san abin da za ka faɗi. Saboda maganganun da kaka ɓarowa kai sun yi ƙarhinka in kamu za a yi kai kayi kaɗan ga a maka wannan kamun sai dai an gama da wani naka kuma ko ba sai NSP ka mulki ba ko mulkin horar hula masu jajayen hulunan waɗanda kaka ɗorowa ko su ka mulki kaka wanga ɗumumuwan wallahi sai ka higo da ɗarmuwa saboda ɗumin da kai baka kai ma ka yi shi ba na mayan mutane ne kuma su ma sai in suna ƙetare suka yi shi tun kahin yau ɗan ƙasa tun cikin azumi tun uku ga azumi in ban manci ba sai da ni bidiyo ina gargaɗin ka da ka kiyaye ka sa abin da za ka faɗi akwai abin da ya dace ka faɗi shi akwai abin da bai dace ba sai ma wani daga cikin mutane ce mun neman followers ne ni kai da kai yo followers sai na kahi kazan samun followers amma magana wannan ɗan ƙasa dama can kai da kana bidiyo ka da ba kai ba su da unhwani cikin 'yan gwagwarmaya na Nijar duk da yake duk Nijar ma ɗan gwagwarmaya guda ne bisa ambasada tunda yanzu duk waɗanga masu cacaca irin na ɗuminka waɗanda suka ca su 'yan gwagwarmaya ne har yau babu wanda ya kawo wani abu guda wanda mutane za su mai da hankali kan shi kuma a yi nasara babu shi ma bisa ambasada da ya ɗauko ba a kama mai ba yayi bawan Allah har ya hankula yanzu kai ɗan ƙasa ka gani in ana so a yi ginin kwarai tun daga fandasiyan aka fara shi yanzu tun daga rar da ka fara gwagwarmaya har zuwa yanzu da ka ci ka bari sai ka tuno ka ji menene cikin gwagwarmaya ka wani abu ne ka yi ka kirkiro wanda an bi shi an yi nasara gare shi ta dalilin ka wanda yau in ka ci ka bari mutane za su jin zahi su ji ba daɗi an yi asara babu shi labari ne na banza na asara kaka kirkirowa cikin Facebook in ka gani ko ni yanzu in na rubuta yau cani ya ce yana tare da Faransa cikin Facebook ka gani ɗorowa za ka yi kace wata sabuwa kana tadda mutane hankali wallahi wani in ya ga bayanin ka wanda ba a cikin Nijar sai ya dibin in koma ba zai isko uwaye ne ba mu da ma tadda mana hankali ne ka kai magana ka ba ta ƙara ma mutane komi da ka yi ta da ka bari mu yanzu ma da ka bari wallahi mun yi jin daɗi soki burutsu ne ka kai baka da alƙibla wallahi akwai maganar da kana yanta in mutum na kallo shi kadai sai ya ji kuma akwai horar da kwana ɗaya ne tsakiya ka zo ka ce ka kalubalanci CNSP ba dan Allah suka mulki ba sun zo ne su kwashi kuɗi ko su yi menene kuma ɗaya ga haka nan ka hito ka ce CNSP tsakani da Allah ne suka mulki kuma waccan wa bidiyon tana nan to dan ƙasa yanzu dan ka ci ka bar gwagwarmaya ka bar dama ba gwagwarmaya ba ci kai Nijar babu dan gwagwarmaya guda ne ni sani wannan bisa ambasada wanda shi yana cikin Nijar kin kuma in ya sa abu gaba sai dai in ya rasa masu dafa mai amma sai ya ga ƙarshen shi unhwanin gwagwarmaya in ka ga inda aka musguna ma talakawa ka tai kana da shaidu kana da ga bidiyo ga hotuna ga shaidu kuma ka zo wurin in ma baka zo ba akwai dai kwakwarar shaida sai ka yi magana kan abu wadda ko an gurfanar da ka sai ka bada bayani kowa ya gani kuma sai ka yi kokari ka yi yadda za ka yi sai an shawo kan wannan matsala ba wai dole sai ka yi ta rungumawa da yawa ba guda ma in ka sa ta gaba an ka ciwo kanta wannan abu ya ishe abin alfahari amma kai ka taɓo nan ni ka wallahi ƙara mai dalili da kai shi mai dalili kaga kowa ya san kotan da shi amma kai da ɗumumuwan da ka kai da abin da Bello Turji ya kai bambancin su guda ne shi yana aiki da bindiga kai kuma kana yi da baki tunda yanzu maganganun da kaka zubdowa yanzu wallahi wanda bai cikin Nijar in ya ji kana cewa wata sabuwa Nijar ba lahiya sai mutai dibin ba zai isko uwaye ne da rai ba ka gani ba haka nan ba aka yi labari in za ka bada ka san wanda kaka bada amma wannan shegen ɗumi wani abu akwai ma ɗumin da wallahi yanzu akwai labari wanda ko ka ji shi kai baka kai ka bada shi ba in ka bada shi ba zai tasiri ba akwai kuma abin da bai shahe ka ba kuma ko ka faɗe shi banda masifa ba zai jawo maka koyi ba kaga tun farko mun gargaɗe ka ga wanga abin ɗan ƙasa sai ma an ka ce mun wani ya ce mun kai ka hina sanin ƙasa ka hina sanin menene ban yi gardama ba amma dai ni na san dama duk akwai yadda ka zama inda aka gasa nama wataran sai an gashi ta wallahi sai NSP ko rabta yi da kai ba laihinta bane kai adda kuskure tunda dumuwan da kaka ma mulkin gana cani wallahi ko wani dogari na kirki bai yarda a dora mai wanga dumuwan balle shugaban kasa guda su kutum har Faransa ta kyale kai dan kasa kana can kuburi amma ni kana zuwa ga ka sha mutane kai kana shigen ɗini
kullum baka da aiki sai yaban Burkina Faso da ibi ya karya record to ka sa shi cani kenan bai taba karya shi ba dora shi kai ai mun gaya ma in kare ni Niger ka ja tsoho ka koma can Burkina Faso kaga can ka samu gurbin zama da ba in kare ni inda kake to inda za ka yari naka wallahi dumuwa ne kaka ta sakuwa ba ka san kowane iri ka kai ba su da unhwani ko kadan mu mun kai magana a ce mu jahilai ne ba mu san daidai ba ka taba ganin wani dan Mali ko dan Burkina ya zo yana bata gwamnatin su yana yaban ta Niger IAS ita kungiya ce wannan ta haɗin kan ƙasashe amma in an hita da IAS kowa kuma akwai abin da sun kasa al'amari kan magana da nayi Allah ita ce ake magana wasu na kiran dole sai an kama ni dole sai an hukunta ni dole sai ai wani abu ni na san ba mai yi sai kai Allah ina ga dogaro ga Allah ubangiji Allah ya tsare mu ƴan uwa ina muku fatan alkhairi wannan shine bidiyo na ƙarshe da zan ƙara yin magana a Niger ba zan ƙara magana a Niger ba daga yau insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu yan wana da ke cikin wannan shafi mai tarin albarka ine muku fata alheri yau ma dai kamar kullun daga naku Isa Shagi dan mutanen Kwanni yan wana masu albarka na gaishe ku na jiji na muku mai abin fada bai zagi sai dai ba da hujja wuce yan wana masu albarka yau ma dai kamar kullun na zo ne idan tsokaci dangance da wani dan uwana da ake kira da sunan dan kasa wanda aka sani dai da harkar gwagwarmaya saman social media akan harkar kasar mu ta Nijar to an kai inda naji ya fito kiri-kiri ba tare da waya ba ga wani bane naji ga bakin shi ya ce an kai inda daga yau ba zai sake magana ba akan al'amarin kasarsa ta Nijar daga yau bai zai sake magana ba akan al'amarin kasarsa ta Nijar yace bisa ga wata barazana da ake masa ta kamunsa ko kuma kisan samadi za a ce to dan kasa wannan magana da kai gaskiya kai kuskure kuma ka nuna ma mutane cewa dama gwagwarmayar da kake ba kana yin ta bane dan ƙasa saboda mutumin da yake gwagwarmaya dan ƙasa baya gudun a kashe shi akan ƙasarsa mutumin da aka ce maka akan ƙasa yake gwagwarmaya ko to baya gudun a kashe shi akan ƙasarsa to amma gashi kai ba ciya an kai za a kashe ka ba kama ka aka ce za a yi bisa ga wasu maganganu da kai wanda baka iya bakin ka bane baka iya bakinka ba saboda da ka iya bakinka ba za ka yi wannan maganganu ba gawa ka ji su dole ne sai an bincike ka ina ka ji su a ina ka ji dole ne dole sai an bi tun da ka ce ka ji daga bakin wasu yan Nijar to suwa kaga wannan ya nuna mana cewa kenan magana da ka gai ƙarya ce ka gai ba gaskiya bane ana son ai maka magana ta a gano cewa gaskiya ce in gaskiya ce a ina ka ji ta yanzu ka fito ka ce ba za ka gaya ko zuwa suka gaya maka ba kuma a takaice ma magana akan Nijar kwata-kwata ka bari to idan ka ce ka bar magana akan Nijar ba zai sa a kyale ka bisa kan wanga magana ba dan ƙasa kake ko ba zai sa a bakka ba bisa kan binciken wanga al'amari dole sai an bi ka a gano gaskiya al'amarin ba muna so a kama ka bane kamu irin na zalunci idan aka kama ka aka bincike ka faɗi inda ka jiwo magana a salime ka ya ka tabbata can ne amma haka kawai daga ɗaya ce za a kama ka ce ka bar magana akan ƙasarka ɗan ƙasa kuma ɗan ƙasa wani sunanka ka bar magana kuma akan ƙasarka kinan kai ba za ka iya ba da ranka ba akan ƙasarka ba za ka iya yarda da a cutar da kai ba akan ƙasarka ko wallahi ka bani mamaki na ɗauke ka ɗan gwagwarmaya na gaske da ma gashi ka taho kai tsaye ka kumeta mu don wannan kumeta 'yan gwagwarmaya ne kai ka kumiyata 'yan gwagwarmaya ne akwai waɗanda tun wanda aka fara gwagwarmaya tan wuri guda suke ba su canza wuri ba kuma suna nan ba su tsorata ba ballantana kai da yau a ji kanan gobe a ji kanan gobe a ji kanan kuma kai ne kake wai ka bar magana akan ƙasarka to akan wace ƙasa za ka yi magana ai da ka ce ka bar harkar social media ma gabaki ne zai amma in dai har kana social media kuma baka magana akan ƙasarka to kai ƙaramin ɗan gwagwarmaya ne ɗan ƙasa kai karamin dan gwagwarmaya ne amma ba mu san dalilin ka ba ka haiso rayuwarka ne akan kasarka wannan shine ka haiso rayuwarka akan kasarka saboda tunda har ka dauki wannan mataki abin da dama shi ke ba wai dan kasa ya bar magana akan kasar shi dan kasa kuma ya bar magana akan kuma an ci za a kama shi ba mu san inda ya jiyo magana ba ya dai fito ne shi da kashe magana yace an ci za a kama shi to tunda za a kama shi kuma bai son kamu a cikin bidiyoyi ne da dama na ji shi ya ce bai tsoron kamu bidiyoyi da dama na ji ya ce bai tsoron kamu
to kai da baka tsoron kamu menene ne ta kabar magana akan kasar ka da magana da kake akan kasar ka kenan ba gaskiya ce kake gani ba haka sa baka burga ni ba wallahi baka burga ni ba Allah ya sa mu gane gaskiya kuma ya ba mu iko aiki da ita Allah ya sa mu gane gaskiya kuma ya ba mu iko aiki da ita amma dan kasa wallahi baka burga ni ba wallahi ina maka fata alheri